Lafiya ƙalau. Yawa wai me yasa kika ce da naji zaki zo akwai magana da ke so me ce ce? Kawai ba za ka ringa kiranta kuna gaisawa ba, a gaskiya ka ringa kiranta kuna gaisawa. Babbar ƙawata. Kai bacci ma kake yi? Tashi mu je. Kai Wallahi makarantar ne ba na ja ba na ganewa. Kin san me? Dama wannan ba za ta taba wayewa ba. Dama wannan kwakwalwarta a doshe take. Kin ga wannan jakar da take dauka take zumbula hijabi sumi kwakwalwar nan ta babu komai a ciki. Kai kafi kowa sanin bani da imani kuma bana da yafiya akan duk wanda ya ci amana ta. Wayya na ga gidan dubba kowa ne me yake faruwa ne ko dubba masu suna ne a cikin gidan ne? Kamar yadda na gaya ma da farko. Kan cewa gaskiya kamata ka tafi. Ba na son da rasa ka miji da sauran samarai na. Kai ka san dole yayin mu yana dole mu yi murna. Ba ku ga rayuwar matasa. Rayuwar matasa. Ma'ankara rayuwar matasa. Amma mai yarinyar nan na ce ma. Zan ba ku ta ba. Ba ka jin me ake gaya ma? Jin me ake cewa ba ma bari a cikin zarafin mata. Zai ji wannan yaran mu kawai ka mai aiki. Kana da kai baya gane wannan yaran zai gane. Kai ko ga kasa? Na rasa samari na a baya da yawa dalilin yayana don baya su yi na tsaya da kowaye. To Allah su Salman menene dalilin sa? Kai dai kawai ka tafi, in dai zaka ji shawara ta kawai ka ci. Ba na so na ƙara rasa ka ne.